Masu kallon barkamu da daga hoton lokaci da fatan kuna cikin koshin lafiya ga wanda suka tare shirin yanzu ma tattauna da babban malamin wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa a cikin shirin tarbiyya ta gari jari. Malam kamar shi hoton lokaci muna magana akan kurakure 19 wanda iyaye sukan yi wajen tarbiyyantar da yaya musamman matasa wanda suka dan fara tasawa. Mun kai kusan na 7 sai muka je hoton lokaci. To akwai kuma abin da ake kira rashin tsarin gida, lalil kanuni. Yaushe za su fita, yaushe za su dawo. Malka mu ji tsari za mu dauki kaman shagwabantarwa. To shagwaba da muka ce wani zaka ga cewa ga ɗansa ya girma amma komai shi yake masa kuma baya son laifinsa kuma baya son ya bata masa rai ma kuma baya son ya ga damuwarsa ko kuma yarinya ce sai kaga sun zama su ne sayyidatul bait sai abin da suka ce a gidan ga iyayen kamar iyayen da suke tsoron su suke bin su komai sai an tambaye su in kuma za a yi abu in bai musu daɗi ba za a yi ba. Wasu na kama wannan wani gata ne ko wani ƙauna ne to amma sangartar da yara yake sai ga sun fara rena iyayensu. To kuma wannan uwa da uba ɗin su Allah ya ajiye a matsayin tsani na sanin darajar mutum wanda ya san darajar babarsa din da ya ga mace zai darajta ta, wanda ya san darajar babansa din da ya ga namiji zai darajta shi. To idan daraja da kiman iyaye suka yi sakaci ta hannun nuna ma yara shagwaba da gata har suka rena iyayensu cewa za su iya kalubalanta su ko yanzu suna tsoron su tare su da magana ko suna tsoron su kira su ko su tambaye su ko su ce ya akai kaza har an kai wannan matsayin. To daga nan zaka ga cewa da abokai da kawaye da yan uwa da dangi na yaran nan duk mutuncin su ya zube. Ka ce wannan yaron fa ba mai iya masa magana. Ka ana ai gata ya nuna masa. Wato gatan iri biyu ne kenan. Akwai gatan ka tilasta yaro ya abin da zai ga amfaninsa bayan ya girma ko da baya so yanzu, da kuma gatan da za ka yi masa abin da yake so yanzu zai gama abin da baya so gaba. In ka ɗora yaro akan abin da baya so amma masu amfani ne ya yi haƙuri ya iya su, to su za su amfane shi ya gamu da abin da yake so in ya girma. In ka kai masa abin da yake so wanda ba daidai ba ne, to kuma zai zo ya gamu da abin da baya so lokacin da ya girma. To wannan shi yasa malamai suke kashi a matsayin cewa iyaye su zama wannan. To sai ko maganan dokokin gida da fita. Dukan ba ma son mu saba ƴaƴanmu doka yaushe ko da suna ga sun girma. An zai ga 11 dare zai zo ka ji ana shigowa da mota uba kuma yana ji ka ba shi mota ya shigo maka gida 11 dare babu kasuwa ba makaranta ina ya ji 11 dare ko kuma ka ga ƴarka ta dawo karfe 1 ta zo tana ƙwanƙwasa ƙofa ina ta je ba makaranta ba kasuwa gidan wa aka je karfe 1. To irin waɗannan abubuwa wasu iyayen za ka ga suna da tsari yaushe za a fita yaushe za a shigo ina za a je duk inda za a je sai an gaya baba sai kuma an faɗi lokacin da za a dawo kuma uba yana nan yana tabbatar da cewa an dawo akan lokacin da aka yi magana. In an makara kuma sai ya yi tambaya ina aka je ba duka zagi amma ina kika je ina kika makara ina kika tsaya. Wasu ma har aunawa suke yi ma inda za a je da inda za a daɗin da lokacin da zai ɗauka. Domin wannan tsarin gidanka cewa akwai wanda za ka ga in karfe kaza ya kowa bai dawo zai kulle gidansa. Za ga yara suna ta sauri su koma gida. Za a kulle gida. Yanzu ka ga an daina za a kulle gida. Yaushe za a kulle gida? Yaushe za a buɗe gida? Yaushe ko da yake wannan zai shafi ma waɗanda suke da gidan da za su kulle da gidan da za su buɗe ɗin ne. Wasu za ga gidajen haya suke gidajen cunkoso ne. So da haka shi ma uban bai ma san ina 'ya'yan suke ba su ma ba san ina uban yake ba so da ya tafi nema musu abinci wasu ma sun fita nema kansu abinci da kansu. To kaga a lokacin dole tarbiyya ba za a same ta yadda ake bukata ba sai Allah ya kawo taimako nasa kuma ya tsare wasu abubuwa. Sannan akwai barin yara su ta amfani da wayoyi da kwamfuta ba ka'ida ba wata doka. Mun faɗi cewa tun daga yarinta ya kamata a fara tsara ma yara me za su kalla me za su gani kuma ya su amfani da wannan. Haga lokacin da muka taso kwamfuta ta fito sai wani ya ce ayin kana son kama ɗanka tarbiyya ofis ya iya ofis ka bar shi akan kwamfuta kuma ya yi amfani ya ce powerpoint ka ba shi aiki akan powerpoint word excel photoshop ne da sauran waɗannan excel da sauransu da access da waɗannan su lookout da waye da sauran waɗannan dai full office a ce yaronka ya iya waɗannan ka ba shi aiki wata ranka ce rubuta min wasiƙa da ko ga littafin na ɗauki shafi 10 ka juya shi zuwa kaza kaza ko kuma yi min design ɗin kaza
ko yi min feji ɗin littafi ko yi min kaza. Yana nan da abin amma kuma guraren da yake shiga gurare ne masu amfani. Ko irin wani barnamij haka da za a irin wannan na alkur'ani ya sauke ka ce bibiya ya gani ya ake amfani da shi ya maka bincike. Gashi baka raba shi da abin ba yana yi amma kuma abin da yake yi wasu masu aiki ne. Wasu ayyukan ma ka fara basu ko ka basu kwafin wani abu ko rubuta wata wasiƙa ko rubuta wani labari ko su ji wani labari su mai da shi cikin wata kissa ko kaza ko su yi design din wani abu. Duk kaga an bar su da kayayyakin su na gida suna amfani da su amma ko abin da suke wasu ayyukan kama na office sai ka basu su dinga yi kana biyan su sai kaga cewa su ma sun ji amfani da kwamfuta amma ta hanya mai suna amfani da kwamfuta. Sannan akwai kalmomi na suka waɗanda kalimatun jariha abinda zai ji ma yaro rauni ya kasa warkewa. Yawa ya ji ɗaya yana jin bakin ciki to wasu iyayen ba su iya magana ba. Za ka ga abin da kake gaya ma yaro yana ƙarami ba shi za ka gaya masa in yi girma ba. Sai kai ta ihbaɗinsa kana karya masa zuciya kana ta iskaɗinsa kana tsinka shi har ma ya gamsu cewa shi abin da kake faɗa har ya gamsu cewa abin nan da mahaifinsa yake masa yana ji masa rauni amma kuma wato uban ya kasa ganewa. To irin waɗannan uba yana cin abin da wato yake barin yara a cikin damuwa da kuma shiga cikin wani yanayi wanda za su zo su shiga abin nan. Sannan akwai kuma rashin takawimin harshe na shi babban dole ka dinga jin alfaz dinsa don zai shiga cikin jama'a ne. In ka ga yana magana na sakarci ka nuna masa takawimin lisan lugatan wa adaban. Ka gani waɗannan abubuwan guda biyu ya ake magana da manya tun daga za ka jero masa kai in ka ce Allah ka ce subhanahu wa ta'ala ka ce annabi ka ce sallallahu alaihi wasallam sahabbai ka ce radiyallahu anhu malamai ka ce hafizahullah ko rahimahullah Allah ji kansu. In babba ne ga yadda ake magana da babba malam ko gafata malam ko dakta ko professor ko waye da sauran yawa ka koya masa harshensa ya kare. Sannan harshen ma da yake amfani da shi inda Hausa yake magana ka tabbata Hausa ma mai kyau yake. In za ka ga yaran fa suna nema su iya Hausa ba. In ka ɗauko abubuwa kamar guda 10 yanzu ka aje mai yara bisan sunansu ba. Kaga mu muna ta kokari ai musu iya larabci ko su iya turanci kuma suna fa yaran su na asali fa lalacewa yake kuma lalacewa yake. Akwai ƙwarin da yanzu ka ɗauko yara a hotuna ba su iya gaya masu da Hausa ba. To kaga kada ganin neman gida a rasa ido. Wannan yaren namu dole ko mu san cewa fa shi ma juya yake yana koma yaren ilimi. Dan shi Hausa ba yaren ilimi bane. Saboda an ki a rubuta ilimi a cikinsa. Abin da aka rubuta mafiya tatsuniya ce. In kana ka son littattafan Hausa sai dai ka gana tatsuniya ko ka gana abin nan. Ba za ka samu na physics, chemistry da Hausa, English, tarihin annabi. Yanzu ne aka fara samu an fassara Qur'ani cikin harshen Hausa an yi tarjama ana ta kanta tafai Bukhari, Muslim, Muwadda duk ana ta kokarin fassara su zuwa yare. Nan gaba zai zama yaren ilimi ne wanda za ka iya ɗauka sa ka karanta ilimi. An fara wannan motsin ana fassara tafai zuwa harshen wanda kuma dama harshe shine ya kai ka zuwa ga ilimi. In babu ilimi a cikin harshe dole a kaurace masa. A gantun da mafi yawa yanzu zaka ga ilimin muka a cikin yaren turanci suke da faransanci da larabci. So da haka dole kai kokari ka koyi waɗannan yaren in kana son ka kai ga ilimi. Naka yaren ba ilimi a ciki. To kaga taqwimul lisan shine yaro ya zama yana da adab na magana da mutane. Sannan ka koya masa yaushe ya kamata ya shiru yaushe ya kamata ya magana. Ba ma tadribin yara akan wannan. Yaushe ya kamata ya shiru yaushe ya kamata ya magana. Sannan a koya masa tarkuhu ma la ya'ni. Ba komai ga ana yi sai ya shiga ba. In ba a sa shi ba kai ya shiga. Ya zama wannan to waɗannan suna cikin abubuwan da ya kamata a ce wato iyaye sun kula da shi a lokacin da yaransu suka fara girma. Sannan akwai kuma waɗanda suke ga kamar yaro tun da ya kai wannan lokacin kawai a kyale shi kawai ko ya je ya yi gaban kansa. Ai alhamdulillah ai yayi wayo zai je harkokinsa. Kamar an sallame shi ko kuma a ce ai daga wayanta fa da hankalinta ta je ta yi abin da ta ga dama. Kamar uba wato ya gaji Allah yake yi
yaro ya kai lokacin da zai je ya harkokin gabansa. Yes, akwai harkokin da zai na gabansa, kai ma kuma tun za ka fara gwadawa, ka fara bashi ajiya, ka fara aikensa, ka fara tura shi cikin wasu harkoki naka. In malami ne kai, ka fara tura shi ce ɗauko min littafi kaza, rubuta min makala akan kaza. In wannan ne, in kaza ne ka ce je ka gabatar da kaza, je ka bugo min takardu kaza, duk dai ka dinga sa shi wasu ayyuka bayan nasa. Je ka kai wa wani kaza, karɓo kaza, je ka banki ka shigar da kaza, je ka fito da kaza, a gani rike min kaza, kama min kaza, zo mu tafi guri kaza, zo mu je taro kaza, yi kwalliya kai, tsafta kai ma mu shiga cikin jama'a da kai. Ko za mu yi baki yau, ko za mu yi baki in sun zo ga yadda ya kamata ka yi. Za mu yi baki, abokaina za su zo, kun zo an gaisa, ka kai doguwar magana, ka kai kaza, ka kuma gaishe su, ka koma gefe. Ko hira ka ji ana ka kasa baki, ka kai surutu da ka kai shiru da yawa. Duka ko koya ma yaran ladabin fita, ladabin shiga cikin jama'a, ladabin mu'amala cikin abokai, cikin mata, cikin yara, cikin manya da suka girme shi. Duk waɗannan wato taƙawimin lisan ɗin yana cin abin da ya kamata a ce iyaye sun mai da hankali a irin wannan shekarun na da yara suka kai. Sannan ko suka ga kamar ma ita addu'a nan da muka ce a taima yaro, kamar yin sai su ga kamar ya bai da buƙatar ta tunda ya girma. Kuma ko mutum ya girma sai an masa addu'a. Wannan addu'ar iyaye kasu manta cewa duk sanda suka yi sallah, musamman suka sa shi da daddare suka yi ibada, kasu manta su saka 'ya'yansu mazan da mata akan masu tarbiyyan Allah ya tsare ta, wanda suka farka cewa Allah ya shirye su, wanda suke kaza Allah ya haɗa su da mutane na kwarai. Tunda yanzu in mace ce za ta je ta saurayi, in namiji ne zai je ya budurwa. Wani in baka saita shi ba, irin yarinyar da zai ɗauko maka daga nan ya tafi, ka yi asararsa. Wata kuma irin wanda za ta ɗauko maka daga nan, an ce dama in ka yi sa'a yakka ta samu mijin kirki to ka ƙara samun ɗa. In ta samu mutum banza to ka yi asarar ya. Shi ba zai zama naka ba, kuma ya raba ka da ita. To kaga daga nan tunda za su fara fita suna mu'amala da mutane, ya ake zaben mace, ya ake zaben aboki, ya ake zaben saurayi, ya ake zaben kawa, ya ake mu'amala da mutane a waje. Waɗannan abubuwan duk sai an dinga zama da iyaye ana hiwar. Wannan hiwar din mafi yawan fiye son sa ba. Aka ga uba baya son ya ci waɗansa zauna a kujera, a zauna a ƙasa to hau kujera ne. In ka fita waje ma dai kujera zaka hau, ƙara ka fara hawa nan ga ya zaka zauna. To yanzu ka aka ce kaza me zaka ci? Yanzu misali in ka ga yarinya kana so, me zaka ce mata? Ha baba kenan ce, ai so nake in ji tunanin ka inda gyara amma. Kuma kai wasu aure, kai ya kake kula da matarka, ya abubuwan rayuwa kaza kaza. Duk ai ta iyaye su zama kasi wannan yawa kasi nisa. Uba fa yana nan a matsayinsa na uba, ba wai sai ya sha kunu, ya ɓata rai, ya yi fushi, ya fargagi yara, ya tsorata su, ya razana su, ya hana su zo kusa da shi ba. A'a, irin wannan lokacin idan baka ba yaro dama kana jin tunaninsa ba, waje zai je ya kai tunanin. Kai sai kawai sai dai a je a gaishe ka, a ce baba sannu da zuwa, baba a da lafiya, shikenan. Iya abin da aka sani game da yaro kenan. Amma ba ka da access ga tunaninsa da lissafinsa da inda ya dosa da abubuwan da ya ɗauko da inda yake so ya kai. Duk ba za ka sami wannan abubuwan ba saboda ka yi nisa da shi. Mana a cikin lokacin shirya zo ƙarshe za mu dakta na sai mu ɗora wajen daga masha Allah. Masu kallon mu duka na lokaci mana halisa sai na Allah sake tare mu a wajen na gaba za mu ɗora a wajen abokan aiki na sai na gabatar da shirin ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.